Aya kowa aka ganshi gwani, kowa aka ganshi gwani ya wuto je Allah sanda ya koya je yaro dan Musa gaskiya na rike fansa daga koyo. Hayya to kai aba daga koyo na ga gwade Allah ke zarce koyo a kwance na zo ai wata rana a kwancen za na koma. Daga koyo gashi gwani yahudi ya zarce koyo a kwance zo ai wata rana a kwancen za ya koma. Daga koyo na ga gwade Allah ke zarce koyo a kwance na zo sannan wata rana a kwancen za na koma. Daga koyo dan Musa yahudi ya zarce koyo a nemi ruwa to ai tilas ne kura ta koma. Dan Musa duk sani ne ai ba fulatani ne, a Gombe na tashi har na yi wayo dan babban gari ne. Bolari a nan aka binne cibi na kowa ya gane, sannan kuma duk shaida dan Musa dan malami ne. Kullum jama'a na zuwa gidanmu a ɗaukar ilimi ne, ni tun a gida na gane halaka na bambance harama. Daga koyo gashi gwani yahudi ya zarce koyo a kwance zo ai wata rana a kwancen za ya koma. Mawaki ashe Allah ya nufa zanzam ku duba, har ba da kuɗi ake dan a sai muryata na ci riba, har ma kuma ta shige inda ni kaina ba za na je ba. Wasu ma suka ce ilimi a cikin waka ta sun kaɗe ba, wasu ko in sun ji sai su ji haushi kamar kibiya na harba, da ganin fuskar su ne nake ganewa da akwai alama. Daga koyo dan Musa yahudi ya zarce koyo a nemi ruwa to ai tilas ne kura ta koma. Da can in za a yi taro ba a saka mu muna a baya, sai dai a kira waɗanda ake kallon su suna da kwanya, musamman ni idan ka kalle ni fa na yi kamar maraya. Haka za a yi har a tashi da sawu muke doso ta hanya, wata ran polis su bi mu idan muka gansu fa sai mu juya, a hulɗin za mu kwana da safe gida duka sai mu koma. Daga koyo gashi gwani yahudi ya zarce koyo a kwance zo ai wata rana a kwancen za ya koma. Farkon zuwa na Kano motar dankali na hau a roka, awan mu takwas tun safe sai ban garba mun ka sauka, sai na tambayi dan a caba na ce ya kai ni wajen mawaka, ma'ana zurota na zo ni ne nema dan in yi waka. Da na je ni studio ta imagele duka ana ta harka, jama'ar gun da suka gani ai dariya duka sun kaso ma. Daga koyo dan Musa yahudi ya zarce koyo a nemi ruwa to ai tilas ne kura ta koma. Wani ne a cikinsu ya ce in zo ya kira ni na zo na zauna, yana mini tambayoyi kamar daga sai haka ne na nuna, na masa bayani sai ya yi shewa ya yi ihu gabana, ya ce wai ca yake almajiri ne ni ku ji yan uwana. Daga karshe sai ya kore ni amma da ya baka ma suna, amma ko yanzu na ganshi ya ganni Allah yana nadama. Daga koyo gashi gwani yahudi ya zarce koyo a kwance zo ai wata rana a kwancen za ya koma. Kwana na biyu a zurota sai garare fa nake da yawo, ban samu na yi wakar ba Allah abin ya yi min ciwo, na yanke shawarin cewa gara ma fa kawai na dawo. Daga nan na hau a taba na ce malam ka aje ni kawo, daga nan ko da na dosa har marere ta sha na juyo, kudin motar ma ban da shi lalle da akwai dirama. Daga koyo dan Musa yahudi ya zarce koyo a nemi ruwa to ai tilas ne kura ta koma. Na shige mota a kujeran baya na je kuma can na zauna, da motar ta cika aka ce mana in kawo kudina, sai na yi kamar ban ji ba ina ta zazzare idona, kwandakton sai ya zago ta baya gilashi na gurina, sai na fara lalume fa na karya nan a cikin jakana, jama'a duka na ta cewa in ba da kuɗi hanya mu kama. Daga koyo gashi gwani yahudi ya
haka sai wata mata ta kalle ni ta fara kuka. Aka ce mata mai ya faru, ta ce ni ne fa na sa ta kuka. Wai na yi kama da autanta ya rasu wata 6 dakika. Da ta ganni fa sai ta tuna da shi yasa fa ta fara kuka. Sai ta ce mani in bari ita za ta biya kudin ga duka. Sai na ce alhamdulillah to fa anan na sam salama. Daga koyo dan Musa yau dai ya zarce koyo. A nemi ruwa to ai tilas ne kura ta koma. Na ce hajiya aki bari kawai ne za na biya da kaina. Amma fa fulakuni nake ba sisi a cikin jakana. Sai ta ce mani na riga na biya maka to kai ka ji dana. Har ta kara ta manna addu'a ya Allah ya tsare ka dana. Sai nai mata godiya na ce rabbi ya sassaka uwana. Shi danki ko rabbana ya hada shi da annabi ran kiyama. Daga koyo gashi wani yau dai ya zarce koyo. A kwance zo ai wace rana a kwancen za ya koma. Na dawo nan gida ba sarewa kuma nai ta fama. Ina ta rubuta waƙoƙin Allah na ƙara himma. A hankali hankali har ina buga su ana ta nema. Su tudiyon mun samu yanzu a Gombe fa sun fi 10. Yanzu har jama'a so suke su gan mu suna ta biyan kuɗi ma. Ba dan hali bane rabbi yayi mana sai dai dan Muhammad.